Shigar mu ɗakin ke da wuya bayan Harija ta saki ta zugen wandona da ta riƙe. Na kalle ta sama da ƙasa. Yarinya ce malam cikakkiya. Ina nufin komai ta haɗa. Ga kyau, ga diri. A take ta fara cire kayan jikinta. Wata abaya ce a jikinta. A ciki kuma ta saka wata ƙaramar riga irin 'yar kanti haka. Ta ɗame jikinta. Gashi dama ita ba ta saka bireziya. Ta cire abayan nan ni ma na fara cire dogon wandon shaddar da ke jikina. Na ɗaga kai na kalli ƙirjin Harija a daidai lokacin da take cire ƙaramar rigar cikin abayar. Gaskiya iya nonuwan Harija, in dai mutum sha'awarsa mai rauni ce, iya kallon su idan kai sai sun sa ka kawo. Nonuwa ne malam a tsaye, gashi suna yin wani sufurin koyaya ta motsa. Sai ji na yi ta ƙara yi min pass da cingam ɗin da take taunawa a bakinta. Ta ce me kake kallo ne haka malam? A take ni ma na cire rigar shaddar da ke jikina, na rungumo ta jikina na ce au ashe fa gasa za mu yi fa ko? Na fara lallatsa nonuwanta ina shashafa su. Ita ma ta riƙo burata ta fara yi min wasa da shi. Ta buɗe jakarta, naga ta ɗauko wani mai ta shafa min a burata. Sai ta ce duk da cewa ƙatuwar bura gare ka, hakan ko kaɗan ba zai tsorata ni ba, kuma Allah ya sa ta taɓuka abin arziki. Ga ta nan ta miƙe kamar wani sanda. Muka hau katifa, ta kwanta ta gwale na hau kanta. Na fara ƙoƙarin zura mata. Ashe ita ta riga da ta san kanta, ta san yadda durin nata yake a matse. Shi yasa ta shafa min wannan man a burata, amma duk da haka sai da ƙyar burata ta shiga cikin durinta. Na fara zirawa a hankali a hankali, ina farawa kuma sai na ji yayi santsi, cikin durin ya ɗan buɗe, alamun ruwa ya ɗan tsatsafo. Haba malam ga wani daɗi, haba wa. Sai na fara yi mata gwatsu da ƙarfi. Ji kake yi wani pap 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 da ƙarfi. Naga ita kuma ko a jikinta ina cinta tana cin cingam. Hakan kuma turo min dori take yi. Ni kuma zirawa kawai nake yi. Ina zirawa can sai na kawo. Sai muka canza style. Ta yi min goho. Na ci gaba da cinta. A hakan ina cinta, ina zirawa, ina yi mata gwatsu. Can ita ma sai ta kawo. Na ƙara hawa kanta. Na ci gaba da cinta. Sai da muka yi awa 5 ina cinta. Kowa sai da ya yi ruwa 3. Can sai na ji gindina ya fara yi min zafi haka. Na ce kai, wata zuciyar ta ce idan na biye wa yarinyar nan fa kar ta bani matsala shegiya. Gashi ita kuma ko ba ta yi ba. Wata zuciyar kuma take cewa kawai na kyale ta haka, kawai saboda tunda kawai na kyale ta haka kawai. A daidai lokacin ina cikin wannan tunanin kawai sai na ji ana buga kofa. Ina ji ana buga kofar nan sai na ce waye? Anti ce. Ta ce kai masu gasa mahaukata, ya ishe ku haka. Awan ku 5 a ɗaki sai ka ce wasu angwaye, ku fito da Allah malamai. Ai ina zare burata daga cikin durin Harija, a take ta kwanta. Idanunmu sun yi jajawur da gani har ita.